Kullen ku ya kare a cikin jihar Madugu. Yanar mutuwa da ta zo a dole kushewa za a da Madugu ya kwankwasa Madugu in ga yanzu uban waza ya da dama gishirin kunshi ga mata yake iya yin wata shedana rata duk ya kwana hannun mazaje aiki ya gama dan Musa gagare jikan sala uban dawa shakwaran gwan kuje ku ga yawa gwaggwan gidan gwamnati yau za ta cin taliyar karshe a Kano kuje ku ga yawa jabba ma inna wuro yau za su cin taliyar karshe a Kano kuje ku faɗa wa mai agwagwa a Kano yau za su cin taliyar karshe a Kano kuje ku faɗa wa